sannan kamar yadda muka saba in za mu dawo tun sallar layya ko sallah ta azumi muka yi ƙoƙarin mu yi ta daura ko ta muhadara gwargwadon abin da ya taso a wannan lokaci da ake buƙatan bayani a kai ko amma muka ce ba lazim ba ne za mu ida wani lokaci ba tare da ayin dauran ko muhadaran ba mu ɗora karatu kawai wannan a cikin hutunmu sai muka wayi gari da bayyanar wata baiwar Allah ga alama tana da kishin addininta da kuma son mutanenta. Dr. takara na 'yar majalisa wakilai na tarayya mai wakiltar ƙaramin hukumomi guda biyu ƙananan hukumomi guda biyu mani da ainihin bindawa kuma ta nuna cewa wasu daga cikin malamai sun ba ta fatawar wannan abin ya halatta da dalilai da ta ainihin ambata malaman suka ainihin ambata sai muka ga wannan abin akwai hatsari sosai a cikin shi ita kanta dimokuraɗiyya ɗin ta zo ta dabaibaye mu wanda ke koya da kafirci shi duk da akwai wasu da suke ganin ai hanyar ɗora shugaba akan mulki ne ya halatta dimokuraɗiyya abi don samar da shugaba amma malamanmu na ahlus sunna na duniya wanda ake itibari da maganan su sun tafi akan cewa dimokuraɗiyya kafirci ce an bayyana wannan ko sun yi magana akan dimokuraɗiyya kafirci ne tsayawa takara zaɓe duk sun yi magana ake da haka matsaya ta malamai ga baki ɗaya shi akwai hatsari ma mutum ya tsaya takara nan ba mace ba don a zaɓe shi ya je ya tsara wasu dokoki ba dokokin Allah ba ya lankwasa dokoki waɗanda suke ba na Allah ɗin ba na Allah ɗin ko ya ɗora dokoki sama da dokokin Allah akwai hatsari mai girman gaske kai kuma ka zaɓi mutum don ya je wannan aiki kuma kana cikin hatsari wanda ke an tattaro zantukansu a littafi mai shafi kusan 700 alƙaunus sawab fi ma ya ta ido ulama ahlus sunna wal jama'a fi demokradiyya wa tarshihi wa intikhab zanci madaidaici cikin abin da malamanmu na ahlus sunna na zamani suka kudurci game da demokradiyya da tsayawa takara da zabe hatsarin da yake cikin shi dan abu ne mai hatsarin gaske tsaya takara dan ka je ka zanto kana tsara dokoki da suka saba dokokin Allah ka ɗauka cewa akwai wani abu wani tsari ko wani littafi da yake dokokin shi suna saba dokokin Allah ko kuma kai ka zaɓi mutumin da zai je wannan aiki na fitar da wasu dokoki nan ba ana magana namiji an bayyana wannan to sai kuma gashi waɗanda ma suke ganin cewa a shiga a babun darura a shiga don a gyara a shiga don a tartaɓa naɗin sun yi da kafirci ne in ko darura ce an ce a darura to ƙaddarun maza bi ƙadariya ai darura ana ƙaddara tun da gwargwadon da ake sai kuma aka ce mace ma za ta iya wakiltar maza ta shiga cikin wannan tsarin haka abu ya kai in ta misali ke mazan sun ƙare ne har da za a ce mace zo wannan aiki ko kuwa wani abu ne daban ba kuma da ruwa bace yanzu an yi da dimokuraɗiyyar hanya ce ta samar da mulki ingantacce kaga dai wani abun dubawa ne aiko in ko har an yadda kafircin ce yanda suke cewa da ruwa take kaiwa a shiga din to bai kamata a sa mace ba sai dai akwai maza namijin ma da suka tsaya takara tare da shi ya fito yana harbuwa yana ta ihu ba gudi akai an yi zaɓen wa baya na ga namiji bai na nan misali kenan sai aka ɗauke shi aka kawo mace aga shi kenan ba wai in da ruwa ce in an ce abu da ruwa ne shi
to ana fuskantar durin gwargwadonta. Ko mushe za ka ci ba za ka ci sama da bukatarka ba, in ka haka ka yi kuskure kuma ka yi zunubi. To yanzu mazan ba su ƙare ma, in mun ƙaddara haka ɗan ko sai aka ɗauki kuma mace. Da irin wannan fatoyin ne an samu wata mace a Kano, ƙaramar hukumar Tudun Wada, ita ma ta zanto shugaban ƙaramar hukuma, har ta zanto ma shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano guda 44. Ana kiranta Sa'adatu Algon, ita wannan mata. A cikin 'yan takarkarin gwamna na wannan lokaci a jihar Gombe a jam'iyyar PDP, a cikin mutum 4 ɗaya daga su mace ce ta takarar gwamna. Ba a maganan irin a ce kansuloli ko abin da ya kama da wannan. Haka abu ne mai hatsarin gaske. Yana da girma gaya. Da wannan abin shi ya kai mu don mu tattauna a wannan zama namu ila a cikin kwanuka 4 ko kwanuka 5. Muka ɗan tattaro wasu zantuka da malamai suka rubuta a cikin mabambanta littafai don ba da amsa akan wannan fatawoyi da waɗannan malamai suka ba wannan mata. An bayyana wannan ko? Masha Allah. To wannan daurar da muke ciki ita ce daura ta 12 a cikin jirkan daurar da muke yi wajen dawo mu hutu na waɗannan bukukuwa guda 2 na addinin musulunci. Wannan ta 12 ita ce muka samu ta suna alqaulus sawab fi dukhulil mar'ati majlisul nuwab, zance madaidaici game da shigan mace majalisa ta dattawa ko ta wakilai. Muka ce dauratun ilmiya manhajiyya, haka nan muka ainihin sanya ta. To abu na farko sai muka ce bismillahir rahmanir rahim, muqaddima. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyil mab'us rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Sai muka ce innan nizam ad-demokradi, lallai tsari na demokradiyya min a'zam al-anzimat al-mu'asir, yana daga cikin girman tsare-tsare na zamani, allati qamat ala usul, wanda ke ya tsayi wannan tsarin ya tsayu akan wasu turaku tukhalifu shari'at al-islam wa ahkami, wanda ya sabawa shari'ar musulunci da hukunce-hukuncen musulunci. Duk tsare-tsaren demokradiyya ya saba turakunsa, ya sabawa shari'ar musulunci da hukunce-hukuncen musulunci. Me yasa? Iz ja'alat as-siyada wa tashri', domin demokradiyya ko wannan tsari na demokradiyya ya sanya jagoranci da shar'anta dokoki haƙƙan lishu'ub, haƙƙi ne na 'yan ƙasa, talakawa kenan. La lillahi subhanahu wa ta'ala, ba ga Allah ba. Ai mun san cewa haka ne. Ma Allah, tare da cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙuli yana cewa inal hukmu illa lillah, hukunci na Allah ne. ويقول أيضا ألا له الخلق والأمر، تكسرا للي هلتانا الله ني أمرني دا تشيوا أي تشيوا أبري شرعا تاوا دون الله ني. الله يكيد وانا أما أزار الديمقراطية وانا با أهنن الله يكيبا ينا هني ين أسا su za su tsara wa kansu shari'o'i da dokoki da ya tsare ya dace da su, ko da wannan abin ya saba shari'ar musulunci. Fasaratul kasra fi hadha nizam, sai yawan mutane a wannan tsari na demokradiyya zanto mi'yarul haq, ma'auni ne na gane gaskiya wal batil da kuma gane ƙarya, wal hasan wal qabih, da gane kyakkyawan abu da mummunan abu. Yawan mutane da aka kawo wata doka ko wani bil a majalisa ko ma wajen zaben ma, ga wani mutumin banza ga mutumin kirki, ga wani mutumin banza ga liman, to jama'a sai suka ɗunguma zuwa ga mutumin banza ɗin, to a nan za a gane cewa shi ya kamata da to shugaba a ƙyale liman. Aka kawo doka
da ta saba shari'ar musulunci, a shagiya ko ka a shagiya, a yi auren jinsi ko kada a auren jinsi, sai mafi yawan mutane kashi 2 cikin 3 suka ce a yi auren jinsi, to kudin ba za a bar ra'ayinku ba, za a yi auren jinsi din. Haka ita dimokuraɗiyya, haka tsarin ta yake. Yawan mutane shine ma'auni wajen gane abu mai kyau da mara kyau, gaskiya da ƙarya. Walau khalafat nususul wahayi, ko da wannan abin ya saba nassosi na wahayi, Qur'ani da Sunna. An bance wannan ko? Da cewa akamu shar'i al-mubin, da kuma hukunce-hukuncen shari'a waɗanda suke mabayyana. Kama sauwa hazan nizam, kamar yadda wannan tsari na dimokuraɗiyya ya daidaita bainal mu'min wal kafir, tsakanin musulmi da kafiri duk ɗaya ne. Ƙuri'ar musulmi da ƙuri'ar kafiri ɗaya ne, ba bambanci. Wasalih wal fasik, ya daidaita tsakanin mutumin kirki da fasiki, tsakanin liman da mutumin banza duk ɗaya suke wajen ƙuri'arsu. Waja'ala, wannan tsari ɗin ya sanya li jami'i asnafin nasu ga dukkan nau'in mutane haƙƙal musharaka, haƙƙi na tarayya fit tashri'i, za a iya haɗuwa don a shar'anta wata doka, wal hukmi, da kuma hukunci, wat tamsil siyasi, da kuma ka tsaya a matsayin misali ga siyasa, kai ma ka fito a buga da kai, shine tamsil siyasi kenan. Bal fatahal bab, wannan tsari ma ya buɗe ƙofa li kulli ahadin ga duk wani mutum li yatawalla manasib al-amma, zai iya jagorantar matsayi gamamme, jagoranci wanda yake gamamme, ya buɗe ƙofa a tsari na dimokuraɗiyya. Rajulan kana imra'atan, mace ne ko namiji, naka tsarin dimokuraɗiyya mace za ta iya fitowa takarar shugaban ƙasa, takarar gwamna, shugaban ƙaramar hukuma, 'yar majalisar dattijai ko ta wakilai, duk za ta iya fitowa duka. Haka dimokuraɗiyya ya tsara, duna itibari da dawam shari'a, ba tare da lura da ƙa'idoji na shari'a ba, allati ja'a bil islam, wanda musulunci ya zo da su, li siyanatil mujtama', domin kiyaye al'umma, wa hifzud din, da kuma kiyaye addini, wal akhlaq, da ɗabi'u kyawawa. An binci wannan ko? Min asar hazan nizam, yana daga cikin tasirin wannan tsari al-mukhalif li shar'i, wanda ya saba wa shari'a, an kharajat imra'atun, wata mace ta fito min wilayati Kashina, daga jihar Katsina, tudu'a, ana kiranta Jamilatu Abdumani, Jamila Abdumani, mutarashiha, ta zanto ‘yar takara da uduyyatul majalisar nuwabu, don ta zanto memba a majalisa ta wakilai, mumassila, tana mai wakilta liman ɗiƙatayin mani wa bindawa, ƙananan hukumomi guda biyu na mani da bindawa. Musnidatan, wannan mata ta dogara bi hasbi ma ila anha, gwargwadon abin da aka nakalto daga wajen mata din, ila fatawa, zuwa ga fatawar al-ustaz Dr. Muhammad Sani Umar Jallimu Kano, wal ustaz Dr. Aliyu Isa Battami, wa Sheikh Yaqub Musa Hassan Katsina, da kuma wata mata a Sheikha Juwairiya Duwan. Wayannan malamai guda 4, 3 maza, 1 mace, da shi ne ta dogara ta fito takarar wannan majalisa. An bayyana wannan ku za mu ji allazina zahabu, waɗannan malaman nan guda 4 waɗanda suka tafi ila jawazi tarshil mar'a, halaccin matse ta tsaya takara li udhiyatil majlisin nuwab, don ta zanto memba na majalisa na wakilai, bina'an, gini ala taswir hadhihi udhiyya, akan suranta wannan membanci din
ala annaha min babil wakala, wai wakilci ne la min babil wilayatul amma, ba babin gamamman shugabanci ba, aw ri'asatul uzma ko kuma jagorancin kasa shine ar-ri'asa al-uzma kenan, haka wakilci ne. An ban jannan ko haka abin yake. To wannan shine abin da wannan demokradiyyar mummunan tasiri bayan ta bi da tasirori masu yawan gaske, to kuma yanzu ana buƙatan a fitar da matanmu waje don su yi wannan jagoranci, wanda ke wani abin ya saba wa karantarwar magabata da ma waɗanda suka biyo bayan magabata daga cikin malaman ahlus sunna waɗanda ake dogaro da maganarsu na da salaf kenan, da mutaqaddimuna mutaakhiruna da kuma mu'asiruna. In dai malami ne wanda ake aitibarin fatawar shi ahlus sunna ba su da wannan mai ake. Sai gashi demokradiyya yanzu ta zo da wannan mummunan, bayan abubuwan da muke fama da shi nata, sai kuma ga wani mummunan bala'i ya fito yanzu. Tana zirga-zirga tsakanin Katsina zuwa Abuja, ita ma ta yi kwanaki. Tana cuɗanya da maza a wannan babuka da ake. A mas'aloli za mu ji wakilci ne kuma wakilci bane shi, wannan abin wakilci ne ko ba wakilci bane shi duka ake. Yanzu muna jira a samu na muryar ita wannan mata mu ji bayanin ta ko a sa mu ji. Mu alhamdulillah ba mu jariya da ikon Allah, abinda Allah ya rubuta in ya hukunta zai faru lokaci muke jira. Har yanzu takara muke, wannan tabbatar masu za mu rike amana, za mu gaskiya da adalci, za mu nemi domin ubangijin. Cikin kalaman ta hajiya kin magana cewa dama can kin da'awa ko kuma tana cikin da'awa, akwai malaman addini musamman a jihar Katsina da suka kasu wasu na goyon baya wasu kuma ba sa goyon baya. Akwai ma waɗanda suke ganin cewa kamar ainihin mutunci ko jagoranci ko shugabanci na mace kamar yana da rauni haka a addini. Ya kake yi ko waɗannan hukumomin da wasu malaman addini ke yi? Alhamdulillah, tun farko da muka fara tafiya wannan takara 2023 wanda Allah bai da fara sai sa da mu samu rera dan uwana Sha'ibu Zayyana. Mutum kafin mu shiga alhamdulillah muna da manyan malaman musulman na ko Musa da ke jihar Katsina, suna da namun jihar Tuduwa wanda su ne manyan malaman sunna a jihar Katsina. Malam Sani Rijiyar Lemu wanda ba da jihar Katsina yake ba, yana Kano. Babban manyan malaman da muke tunanin mutum kayan su malam Antoni sun tabbatar mana da cewa wakilci halas ne mace ta neme shi, saboda ba shugabanci ne ba a zartar ba ce ba. Ko zamanin mu zo sallah sallah sai da madamin mu wajen san shi akwai irin su Ummu Salma. Ko ya in za a tafi ana tafiya da mata zamanin mu zan sallah sallah wanda shi yake koyi. Su yi ma akwai ƙarancin jahilci kila da wasu, kila kuma ra'ayi ne son zuciya. Amma dai manyan malamai sun tabbatar da wakilci ya halatta mace ta yi. Kun ji maganar da ko? Dalla dalla. Abin da faɗa a ciki kun ta ce akwai Sheikh Yakub Musa Hassan Katsina da Sheikha Murjanat Duwan da Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijal Lemu da Sheikh Isa Ali Fantami ko? Da kuma sun daga cikin hujjar ta kawo akwai irin su Ummu Salama, sannan an tafi jihadi ana tafiya da mata, kuma manzan Allah shine abun koyin mu. Ka kenan nan kamar an koyi da ya kenan da manzan Allah. Aga magana cikin hatsarin gaske, an sa magana ba inda ya kamata a sa ba ɗaya suke ba, ko ɗaya ma duka ake. Amma sai kawa manzo Allah da yi magana sulhu da biya dinnan magana Ummu Salama ya ce sai aski a yanka hadiya, aka tsaya jugun ya shiga cikin tantin da ce ayar Rasulullah ka je kai su ma za su ai suna cikin damuwa ne a cikin an hana su shiga cikin garin Makka. Wannan ne wai shine ita ma ta binto yan majalisa ta manzo Allah. Dan Allah dai ne wannan da Allah. Dan koyi mataka ta baka shawara sai a ce ita ma ta binto yan majalisa a cikin office ɗinka. Haka wani ba ɗaya bane misali ke. Mun samu magana wani matan ne da wasu suna ganin cewa malaman nan ba su wannan magana ba, musamman shi
Ustaz Dr. Muhammad Sani Umar Jallimu bai faɗi wannan magana ba. Karatu zami kuma raddi ne. An bai wannan ko? Ai ko ba a ce raddi ba. In dai ka faɗi magana aka zo da akasinta a maka raddi. Kuma shi waɗanda ɗin suke cewa me yasa za a haka su ma raddi suka mana ai. Ko? Su ma su mana raddi misali me yasa aka yi haka? Su ma su mana raddi ne duka ake. Haka a kwantar da hankali za mu bi abin gaba daki za mu bayani a kansu kuma za mu dinga muna maimaita wannan sautuka nasu don musani don aji a yanzu an bayanci wannan ko to sauti na gaba bari a sa sautin shi Ustaz Dr. Muhammad Sani Umar Rijal Kuji daga bakin shi ma ya ba da wannan farko game da sha'anin siyasar ya mace kuma tambayar yana tambaya ne akan mahanga ta musulunci da mahanga ta dimokuraɗiyya ba sai ta dimokuraɗiyya ta shi su siyasar Najeriya siyasar Najeriya ko a siyasar musulunci in siyasar Najeriya ne ai ba da za ka tambaya ba siyasar Najeriya sai ka tambaye da suka karanta political science ko da suka yi siyasa kuma siyasar musulunci ka tambaye da ita ce na sani amma an ka tambaye siyasar Najeriya ko dimokuraɗiyya irin ta ko ina ce mace an goge mata kofa har shugaban ƙasa ke yi to amma shi a musulunci akwai ƙa'ida ta shugabanci akwai al-wilayar khassa akwai al-wilayar amma akwai al-wilayar amma shi da shugabanci na bai ɗaya wanda kowa da kowa zai zama a ƙarƙashin shugaba ɗaya kamar shugaban ƙasa kamar gwamna kamar ciyaman na local government wannan wilaya ce ammi wanda yake Najeriya yana da ƙarƙashin shugaban ƙasa shi ne shugabansa wanda yake jiha yana ƙarƙashin gwamna shi ne shugabansa wanda yake local government yana ƙarƙashin ciyaman da mata da maza da yara da manya da masu ilimi da marasa ilimi da manya da tsofaffi kowa da kowa yana ƙarƙashin waɗannan wannan ita ce wilaya amma magana ingantacciya inda gargarin malamai kuma ita ce maganar jumhurin malamai shi ne mace ba ta wilaya amma ba ta irin wannan shugabanci a musulunci ba a dimokuraɗiyya ba a dimokuraɗiyya suna yi a musulunci ba ta yi amma wilaya khasa shugabanci wanda yake na wani ɓangare kamar misali a ce shugaban wata ma'aikata ta zama darakta a wata ma'aikata ta zama shugabar wata makaranta babba ta zama shugabar jami'a shugabar wata kwaleji wanda duk ya halatta ko shugabar asibiti wani abu da yake keɓantacce da yake ƙarƙashin shugaba na gaba ɗaya wanda ya halatta sannan wakilci ma ya halatta mace ta zama yar majalisa ko majalisa ta jiha ko yar majalisar tarayya ko yar majalisar dattijai duk ya halatta saboda wakilci ne wannan kun san cewa yan majalisa ba executive abin nan bane offices bane saboda suna ba da shawara ne su suna sa ido ne amma zartarwar masu zartarwar kuma daban saboda ya halatta ta iya zama yan majalisa ya halatta ta iya zama minista ya halatta iya zama kwamishiniya nan babu komai saboda wani bangare ne take wakilta ko kuma take kula da shi wannan duk babu komai a musulunci wannan a dunkule kenan. To, yanzu shi wakil maganin ko? Ba ƙage aka mushi ba ƙari aka yi. An binci wannan ko? In kudu maganin nashi abubuwa guda uku a cikinsu. Ya ce wakilci ne kawai. Ya ce ba executive ba ne. Sannan kuma ya ce wani ɓangare take wakilta, kin abubuwa guda uku. To a cikin karatu za mu tattauna za mu ƙara mun sa shi ne a yanzu don kowa ya ji amma a cikin karatu muka zo gaba za mu sa sai mu raddin magana insha Allah sannan za mu ji minista wizara kenan wilaya ce amma ko khasa sannan za mu ji miya malamai suka yi ta'arifin wilaya amma da wilaya khasa me yake karkashin kowane daga cikinsu menene khususiya ta kowace daga cikinsu wanda tafi guda biyu wanda sun shahara a wajen malamai akwai ahkamu sultani al-ahkamu sultaniya
na almawardi da kuma abu ya'ala, duk suna magana akan irin wannan magana na shugabanci a musulunci duka ake. Duk wannan an bayyance wannan ko to shi ma kun jina shi a wannan mata ba kage ta yi ba, mu kuma ba kage muka yi ba, ta faɗa ta ce fatawar su ci da kuma gashi an ji yanzu ko na shi Sheikh Yakubu Musa ba mu samu sautin shi ba, haka ma Sheikh Fantami wannan ba buƙata ma sauti aiko, shi ya riga ya fito ma ƙuru misali kenan. Muna roƙon Allah ta'ala Allah ya tsamar da shi. Amma ita a Sheikha Murjanatu Duwan mun samu sautinta. Wani ɗan Katsina ma ya turo mun. Mu sa sautin mu ji ko? A ji tukunna ake. Yau, a sa sautin nata ita ma mu ji? Ita ma. An fita tare da mata yaki. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Suna nan da yake Ibrahim Buwa. A wannan gaba da ainihin ake tattaunawa a kan al'amarin wakilcin mata da zan ce shugabanci ba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin Qur'ani mai girma. Idan muka je suratul Tauba aya ta 71, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya ba'd. Mu'minai maza da mu'minai mata kowanne yana iya jibinta al'amuran dan uwan shi, yana iya tsaya ma dan uwan shi, yana iya agaza ma dan uwan shi, yana iya taimaka ma dan uwan shi, ya zama ya alkhairi ko kuma ya bashar. Saboda ƙarshe sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna umarni da kyakkyawa, suna yi da mummuna da sauran siffofi da suka yi duka na alkhairi wanda kowane ɗayansu Allah ya tabbatar da cewa Allah ya ba shi izini yana iya yi. To tabbas ainihin malamai khalaf wa salaf tun daga can har zuwa yanzu sun tabbata cewa za a ba mace rabuwar shugabanci ba, wanda shi ake kira wa baya ama, a ba ta ri'asa, sarki ta zama sarauniya, gwamna ko ta zama gwamniya, shugaban ƙasar niya, duk da zai ba. Amma sashi ya wakilci sashi, ɗan majalisa ta jiha ko ta ƙasa, kwamishina ko minista ko mai bayar da shawara da sauran ire-iren makamantansu, to wanda ya halatta a batta ta je ta yi karatu, ya halatta a batta ta yi aiki na gwamnati, to ya halatta kuma a ba ta damar irin waɗannan ainihin matakan ko kuma darajojin ko matsayi. Aikin manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kafa tuburin da ke tabbatar da haka. Idan muka lura tafiya ta addinin musulunci tana tafiya tare da ainihin zamani, saboda Allah shi ne zamani. Manzo sallallahu alaihi wa sallam duk da mata dama sun bullo cikin harkar siyasa ta duniya ma a wannan lokacin, ba siyasa ta ƙasa ake ko ƙasa da ƙasa ko wani abin da ya kama da haka ba. Sallallahu alaihi wa sallam sai da jima Khadija ta nisar da shi ya ansa. Sallallahu alaihi wa sallam an zo harka ta siyasar duniya da addini da baki daya, wannan sannan ta ba da shawara maza Allah ya ansa sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam yadda mata maza suka mishi mubaya'a ya bayar da dama maza na sun mishi mubaya'a. Sallallahu alaihi wa sallam yadda ya fita da maza yaki, an fita tare da mata yaki. Tabbas za a ce a dafa abinci suke da bayar da magani, amma da mata suna wannan aiki ne da dukkan wanda ya sami rauni ta ne shi ko namiji. Wannan yana nuna cewa mata na iya jibinta al'amarin ainihin yan uwansu maza a duk sanda ta kama suna bukatar agaji da taimakon su, musamman idan akwai bukata. Da wannan lokacin ya iso wanda idan mun bari ainihin musulmi ba za su ba da dama da an mata na ƙwarai waɗanda suka kwamfaɗi suka san martabar daraja addinin su suna isa wannan martabobin ba, to ainihin kishiyoyin su ne za su rika hawa wannan matsayi,
kuma ana yin abin da ba daidai ba. Don haka sallallahu alaihi wa sallam ya gina ainihin koguna wanda ya faɗa ina ƙara faɗi a yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana sauraron mata, yana saurara ma mata, kuma yana ba mata damar sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda ya inganta cewa idan dai mace za ta ba da fatawa ko ta ainihin bayar da karatu da mace da namiji da mace a ansa a yadda cewa wannan shari'a ce, to lallai ko za ta iya yin mutunci ta bayar da shawara a haɗu da ita, a haɗa baki da ƙarfi da ƙarfi a ga menene za a yi ma al'umma wanda za a yi amfani su. Sallallahu alaihi wa sallam ya yi wasiyar a anshi addini rabin ilimi a wurin sai da tuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda da ce. Shi kenan ko a sa na biyun shi ma kun ji wannan magana ko asibin kun ji abin ta faɗa misali kenan ko a wannan farkon a yadda ta ambaci dalilanta, amma kuma ba su da alaƙa da maganan wakilci ko shugabanci daga ake maganan neman ilimi, maganan mata saraka manzo Allah jihadi, dafa abinci, su magani ga ainihin maza, zanto likitoci ko su zanto nasu ga ainihin maza, bai da alaƙar shugabanci. Wani abu ne can daban duka. Sannan take maganar cewa wai manzon Allah ya shigo da mata a siyasa mata duniya, ko musamman wancan fannin sun rubiya ne ba shi. Sun rubiya ne ko ya shiga tantin take cewa ina fa ganin jama'an za su halaka, na ba su musu ba, ita a ba haka ba su ba, kaje ka fara za su yi wannan sha'awar kawai. To shine yake hukunta cewa sannan mata su shiga cikin majalisa. Ina ne a gida yake zo a masallaci mata suna wajen ake tattauna bil, an kawo bil, ina ne aka yi wannan abu? An fahimci wannan ko irin wannan dai shi ma dai a cikin karatu za mu zo da su mu bi ɗaya bayan ɗaya mu tattauna akan Allah ya sa yadda a sa nabi Allahu alaihi wasallam ya yi wasiya a Aisha rabin ilimi a wurin sai da tuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda da ce. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana cikin jerin mutane guda kullu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mun riko da abin da suka yi, kuma idan mun samu abin da suka yi mun rike da ainihin haƙoran da ba za su abin da zai kunci ba, ma'ana dai mun koyi da su koyi. Umar, Allah ya ƙara masa yarda, khalifa na biyu a jerin khalifofin musulunci, wanda su suka aishi addinin kai tsaye a hannun manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma suka tsaya wurin ba addinin kariya tsawon abin da ya rage musu na tsawon abin da suka yi na rayuwa. Ya inganta ya sanya shafa'a radiyallahu anha bint Abdullah a ainihin a wannan zamani a siyasar yanzu na iya a minista ta harkokin saye da sayarwa a kasuwanni. Mata ne a kasuwanni, akwai maza a kasuwanni. Idan akwai maza da mata a kasuwa, to wannan harkar ce sai na umar ya naɗa wannan baiwar Allah tana kula da shiga da hice da kusar da dukkan abin da musulunci bai yadda a zo a sai da shi ko a yi shi ba, da umarni da hali duka a ƙarƙashin wannan farfajiyar sai da umar ya sanya ta da wannan. da kun ji wannan shi ma ko muka kalla ta zo da hujja cewa sayyidina Umar radiyallahu anhu a khalifancin shi akwai ta sahabiya ana kiranta Ash-Shifa'u binti Abdullahi al-Adawiyya radiyallahu anha. Sayyidina Umar a cikin asarin cewa manzo Allah ya nada ta zanto hizba a cikin kasuwa da wannan abu wannan hujjanta ne sayyidina Umar kai wo ya sanya ta zanto hizba a cikin kasuwa, mace ce kwarai da gaske jajirtacciya mai ilimi. Amma asarin ya tabbata ko bai tabbata ba? Bai tabbata ba. Asari ne wanda yake yana cike da duhu a cikin shi. Za mu ji isnadin asarin da yadda mana suke hukunci akan asarin. Wannan kuma magana take kawo duka wallahi ba malami guda ɗaya a duniyan nan ta zamaninmu na ahlus sunna ko na can baya da suka yadda mace ta fito ta amshi wa'annan wilaya ɗin.
a zamanin da muke cikin shi a yanzu wanda ya shaharantar da wannan abuwa shine Qaradawi a cikin littafin shi Fatawul Mu'asira mujalladi guda 2 duk wa'annan maganar ash-shifa din nan jingina Imam Tabari da aka yi da irin su Ibn Hazm al-Andalusi da ire-iren wa'annan abuwa duka da kuma da zai tawilin ma hadisin nan lan yufliha qaumun wallahu amrun imra'atun ko yanda ya tawilin hadisi da kuma maganar wa qarna fi biyutikunna duk yanda ya tawilin su hakan shi wajen Qaradawi ma har shugabancin ƙasa mace za ta yi ba ma magana ma wai dan majalisa ba za ta yi duka ake to ana da aka ɗauko su domin a cikin malaman zamanin da muke cikin shi a yanzu nan ba wani malami ahlus sunna da ya tafi akan wannan abin da ake tafi akan shi wanda ake itibari tare da shi sai da irin su Shaltutu irin su Qaradawi irin su Hasan Turabi irin su Muhammad Ghazali Mu'asir duk irin su ne za mu ji duka insha Allah amma duk wa'annan malaman nan ba wanda yake da wannan fahimta babu ita aga shi fatawa ce har ma wasu na ganin cewa wannan ba mace irin wannan wilaya amma din shugaban kasa gwamna ciyaman minista alƙaliya ta zanto majalisa misali kenan akai wani abu ne wanda yake bambance ahlus sunna da yan bid'a ahlus sunna suna cewa ba za a yi ba yan bid'a suna cewa za a yi an bin wannan ko akan wannan zamu ji insha Allah daga haga an ji murya haga a ce ita wannan mata Jamila Abdulmani din nan ta yi amfani da fatawar malaman da ta amince wani kuma ta da su kuma ta ambace su kuma gashi mun ji muryan guda biyu daga ciki ko akan wannan da sai muka ce wannan ma kanar hazil mas'ala lokacin da wannan mas'ala din ta kasance minan nawazil al-mu'asira tana daga cikin nazila ta zamani allati kasura fiha al-jadal wanda jayayya ya yawaita a cikin ta baina ahli sunnati wal jama'a tsakanin ahli sunna wal jama'a wa ahli al-bid'ah wal ahwa da yan bid'a da masu bin son zuciya amma a cikin tafai akan sanya musu ne al-mujaddiduna masu tajjidi wayayyun mutane masu zamatar da addini haka ake kiransu wannan su mutane kuma fi amasil haja suna cikin gayan tsananin bukata ila ma'arifati zuwa ga sanin mawqif ulama sunna al-mu'asirin matsayin malaman sunna na zamani al-mu'tabirina wanda ake lura da fatawas da zantukan su fi hazil mas'ala a cikin wannan mas'ala din amin jannan ko sai ce ra'aitu sai na ga ya dace an aktuba hazi dirasa al-mukhtasara rubuta wannan dirasa takaitacciya li bahas dan binciken madasi hati hadhihi fatwa ingancin wannan fatwa to innan malaman nan guda hudu wa da'afiha da rauninta min filalin nazari cikin duba fil adillati shar'iyya a cikin dalilin shari'a min kitabu was sunna wa aqwal ahli al-ilm al-mutaqaddimin al-mu'asirin na da na yanzu ma a dirasati haƙiƙatin majalisun nuwabi al-mu'asir tare kuma da dirasa haƙiƙanin ya majalisun wakilai majalisa yake dirasan shi haƙiƙanin shi na dattawa na wakilai ya haƙiƙanin shi yake ai dirasa ya abin yake wakilci ne ko ba wakilci bane shi zamu ji wani a'mal lati tumarasu fiha da kuma ayyukan da ake gogayya da shi a cikin wannan majalisa din wakilci ne ko ba wakilci bane shi wal farq bainaha wa bain wakala da bambanci tsakanin wancan majalisa din da kuma wakilci da shari'ar musulunci ya sani an bayyana wannan wanda yake a cikin nan bayan mun kawo zantukan da wani sai kawo a nan haka ma a tsarin mulkinmu za mu ji irin ƙarfi da fawa da tsarin mulki ya ba 'yan majalisa na wakilai da na dattawa za mu ji wakilci ne wani abin ko ba wakilci bane shi misali kin wannan shine yake juya kasar mu wannan dan karamin littafin nan shine yake juya kasar dukkan ta misali shine constitution din mu wannan dan karamin abin nan ina kallon shi an bai wannan ko wanda ke dukkan shi bai shafi 300 ba amma shi yake juya kasar duka akai to za mu ji a ciki shi ma akwai power din da aka ba su
me suke ciki, wakilci ne ko wakilci, zan za mu ji me ake kira wakilci a shari'ar musulunci, sannan kuma mu ji me suke kira majalisar nuwab, me ake kiran shi yake aikin su yake. Zamani da suka ce wakilci ne ko ai sai an gwada an gani an hada guda biyu a ga wakilcin da gaske ko yana cikin wilaya amma da suke magana akai ko yana cikin khassa ne, duk za mu ji insha Allah duka akai. An mu ji wannan ko duk za a ji sashi a kasa duk da dokan shi a doka ta Najeriya in ka dora ba akan ta laifi kai, musamman kana lauya. Allah laifi mai girman gaske, laifi ne mai girman gaske in kana lauya ka dora wani akan wannan littafin nan, babban laifi ne. Yadda ka san ka dora wani akan alqur'ani to shi ma haka yake. An bayyana wannan ko domin haka ne raja'al wusul ila al-haqqi, dan kaunan saduwa zuwa ga gaskiya, wa iqamatul hujja, da tsaye da hujja ga wannan mata da alama mutum ne kirkice, tana kishin addininta kuma tana kishin mutanenta a irin zantukan da ta yi a hirar da aka yi da ita duka ake, sannan kuma da tsaye da hujja ga su wa'annan malamai, wa ibra'iz zimma amama Allah, da barrantar da wuyan a gaban Allah. mun ga wannan mun yi magana akai duka. هذا هو موضوع درسنا في هذه الدورة العلمية، wannan shine maudu'in darasin mu a wannan daura ta ilmi al-mubaraka mai albarka fi shahr zulhijja, a watan zulhijja. Hijira tana 1447 wanda ya daidai da shekara ta 2026 fi masjidul khulafa ar-rashidin, a masallacin khulafa ar-rashidina shar'i yola a titin yola road a tudun nufawa Kaduna a nan kasan mu Najeriya ko. Muka ce nasallallahu an yanfa'ana bihi, muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da yake cikin wannan muzakkira din. Wa sallallahu ala nabiyil karim, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin wanda yake mai karamci. An bin wannan ko qararul mar'a fi baitiha, tabbatar mace a cikin gidanta. Farko tukuna ko yace al-aslu, asali shine qararul mar'a fi baitiha, mace ta tabbata a cikin gidanta, illa inda al-hajati aw darura, sai akwai buƙatuwan fitanta daga cikin gidan ko darura na fitanta daga cikin gida ɗin. Wannan haza huwa al-asl. Amma wannan ko al-qararu lughatan, an bin wannan ko shi qarar a cikin lugha huwa al-mustaqarru lil-arab, shine abin da yake tabbatacce na ƙasa, abin da ke ya tabbata a cikin ƙasa kenan, nan da yake kowane lokaci a nan yake. Nan ne aka ce yawmul qarri bil fati, ai ayyamul ladhi ba'da yawmun nahar, shine 11 ga wata, 12 da kuma 13. Rana ne da mutane suke zama a gida a ci abinci a yi zikirin Allah, sai ka shi yawmul qarr. li'annan nasa, don mutane yuqirruna fi manazil, suna tabbata a cikin gidajensu ai ta cin nama ana zikirin Allah. Istilahan kuma inda iradatul ma'rifat al-ma'na al-islahi, lokacin da muke nufin sanin ma'ana na istilahi akan al-qarar, la budda lana min itibaraini kin. Na farko ma'anar al-qarar, ma'ana na an yi al-qarar din an binci wannan ko al-mustamad min al-lugha, wanda aka ciro shi daga cikin harshen larabci. Wa ma'anahu, ma'anar shi shine al-muks fil makan wa baqa'u fi, zama a wuri kuma ka tabbata a wajen, shake kira al-qarar kenan ko. Ma'ana kuma al-mustamad min tafsir al-aya, ma'ana da aka ciro daga cikin tafsirin aya din da yake cewa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujatil ula ko. Wa fi qira'atani, akwai qira'i guda biyu bi kasr al-qafi, za a ce wa ƙirna fi biyuti kunna, da kuma fitar liƙafi wa ƙarna fi biyuti kunna. Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi yake cewa fa ammal qira'atul ula bil kasr kenan ko, wa tahtamilu wajhayn, ta dauka fuska guda biyu. An yakuna min al-waqari, ya kasance daga ainihin natsuwa, ta qulu qarra ya qirru wa qaran, ai ma'ana sakana, ya samu natsuwa ta zuciya, ya samu natsuwa ta jiki. Wal amru qirra, walin nisani ko qirna, natsuwa, sun samu natsuwa ta jikinsu da kuma tabbata da zama a waje guda. Sai ce huwa qaul mubarraj,
an yakuna min al-qarar taqul qarrartu bil makan aqirru, na tabbata a wuri ina mai tabbata kenan. Wal aslu aqrarna shine ku zauna ku tabbata a wurin. Ibn Kasir shi ma yake cewa wa qarna fi biyutikunna ay mana ilzamna biyutikunna, ku lazumci zama a gidanku. Wala takhrujanna, kada ku fita da ghairi haja, in ba bukata ku zauna a gidanku. wannan huwa hadha huwa al-asl. wa iza nazarna fi aqwal mufassirin lil-aya, idan muka kalli zantukan malaman tafsiri ga ayan nan, yazharu lana anna ma'an al-qarar huwa as-sabat wa sukun fil makan, shine tabbata da natsuwa a wuri. sai kuma na biyu shine al-waqar din, natsuwa ta zuciya, natsuwa ta jiki, duk ya shiga cikin wannan. wa ala haza, akan wannan ne yakunu ma'anar aya, ma'anar wannan aya din shi ma'ana usbutna fi biyutikunna, ku tabbata a cikin gidajen waskunna fiha, ku zauna ciki. wal yakun alaykunna waqar, sannan ku samu natsuwa. kaga shi kenan fitan mace daga cikin gidanta babu bukata, babu haja, babu darura, babu natsuwa a ciki. sai ta to alƙarar istilahan huwa as-sabatu was-sukun fil buyut, shine tabbata da natsuwa a cikin gida. wal yakunna alaihinna fi buyutihinna al-waqar, ya kasance suna da natsuwa ta zuciya da ta jiki a cikin gidajensu, suna cikin natsuwa, ba sa jin tsoron wani ya cutar da su ko abin da ya kama da wannan, ta fuskar magana ko abin da ya magana ya jibinci wannan, duk ba sa bukatan wannan. wannan shine asali ga mace a shari'ar musulunci, tabbatan ta zamanta a gida. sai ne akwai haja ko akwai darura, to wannan zai iya fitar da ita wajen gidanta. an bayyana wannan ko in akwai haja ko darura duka ake. har yanzu ita wannan malama Jamila Abdulmani ba wata darura da zai sanya ta je wannan majalisa din, ko akwai ta? babu ita. in ma muka ɗauka wakilcin ne, ai namiji ya kamata a tura ya zanto wakili. muna kallon majalisa mun da ake gwagwarmaya ko a ji a ɗauki sandan nan ma a karya ta, a yi faɗa ma duka akai. da ka yana buƙatar namiji wanda ke jajirtacce ma a irin wannan majalisa na dimokuraɗiyya ɗin, wanda ya san abin da yake, mai dagewa. shi kuma ba mace ba. an bincin nan ko ba mace ba duka ake. in ma a ce wakilci ne da gaske, to bai kamata a tura mace ba, maza ya kamata a tura. ita zauna ta yi aiki a iya inda shari'a ta ce ta aiki ne. mata suna aiki a wajen gidansu a hudud da shari'a ta ajiye musu, za su iya aiki a wajen gidansu, za su iya yi. amma akwai aikin da bai halatta su yi shi a wajen gidansa ba, kamar wannan wakilci da ake magana ake, ba za su yi shi. a shari'ar musulunci mace ba ta shiga soja. amin wannan ko ba ta shiga soja da irin wannan ayyuka da suke sun keɓanci maza, ba ta shiga wani. sai maza sun ɗauke mata wannan abu, ta zo na a gida abincin. domin ji magana alƙarar kenan ko shine tabbata da lazimtan gida da samun natsuwa ta jiki da ta zuciya, su zo na a gida abinsu. wani sha kira alƙarar kenan ko. to hukumul qararul mar'a fi baitiha, hukuncin tabbatan mace a cikin gidanta. ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani fi hukumi qararul mar'ati fi baitiha, hukuncin tabbatan mace a cikin gidanta, ala qaulaini, akan zantuka guda biyu. alqaulul awwal wujubu qararul mar'ati fi baitiha, wajibcin mace ta tabbata a gidanta wajibi, sai dai akwai darura ko akwai haja. wazaba ila hadha alqaul jamhur mufassirin, jamhur malaman tafsir sun tafi akan wannan magana, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya ambato, Ibn Kasir da kuma Ash-Shawkani a cikin Fathul Qadir da dai sauran tafsirai.
wannan wastadallu sun kafa hujja bi qauli ta'ala wa qarna fi biyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, ku tabbata ku lizimci gidajenku, kada ku yi fita irin fitar jahiliyan farko. Malai ce fal fi'il qarna fi'il amr, fi'ili ne na umarni min al-qarari, na tabbata da zama da lizimta. Wal amr kuma yufidul wujub, ko duk umarni da zuwa Qur'ani ko hadisi Allah yana nuni akan wajibci, sai akwai ta karina da ta canja shi daga wajibi zuwa ga mene mustahabi. Fal aya, wannan ayatin tadullu tana nuni ala wujubi qarar mar'a, akan wajibcin tabbatan mace fi baiti a cikin gidanta, sai akwai darura ko haja. Na kamar mai ta wannan dan kasce ana cewa ana musulunci ya zo ne ya kulla mata kawai ba maganan fita. A'a, tana fita kuma za ta iya aiki a wajen gidanta wanda zai iya amfana da al'umma, wanda shari'a ta dora mata akai, za ta iya aikin. Za mu ji bayani a gaba insha Allah. Amma akwai aikin da yake ba nata bane, in ta yi ta saba Allah, ta shiga hurmun maza, ba hurmun ta bane shi wannan. An binci wannan ko ta fita daga matsayinta na mace ta kuma namiji kuma. Wa yakun ma'ana hadhihi al-aya huwa amrun nisa, ma'ana wannan ayan shine umurtan mata bilzumil baiti, silzimci gidansu, wal istiqrar fi, su tabbata a cikin gidan, wa adamul khuruj minhu, kas fita daga cikin gidan illa li hajatin, sai akwai wata bukata au darura ko darura. An bin wannan ko za su fita. Wa hadis ibn Umar radiyallahu anhuma fihi, a cikin shi wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, mace mai kiwo ce a gidan mijinta, waladihi wa hiya mas'ula anhum, za a tambaye ta game da su. Ai ma'ana annal mar'ata, ita mace mu'tamanatun, abin amincewa ce ita, alama fi baiti zawjiha, da duk abin da yake cikin gidan mijinta amintacciya ce. In ko an bata aminci ta zauna a cikin gida ta kula da gidan, to fa alaiha an taquma bi huquqil bait, wajibi ne gare ta ta tsaya da haƙoƙin gida wal auladi da yara. Ai mana hafiza, ta kiyaye duk gidan, wa mudira, ta zanto ita ce mai kewayuwa da kaiwa da komowa akan shi, wa mutammatun bi shu'unil bait, ta zanto ita ce mai sanya himma da kulawa da sha'anin gida. Kama yar'ar ra'i ghanamu, kamar da mai kiwo yake kiwon dabbobinsa yake kula da su, wa yafazu hake ne ko. Wa haza, in wannan aiki da Allah ya dora mace, la yasmuluha al-khuruj min al-bayt, bai ba ta dama fita daga cikin gidanta illa inda al-hajati wal maza wa darura. Wannan aikin nata bai ba ta dama kullun tana titi, sai dai akwai darura ko akwai haja. Wani lokaci ba ai barin magarin za a yi ko, inda wannan wakilcin ne, barin garin za ta yi ta je Abuja ta tare. Ido kuma fita da wasu na gidajen su ma Abuja din, duk da haka dai ya shiga cikin wannan ko. Haka wannan aiki nata ba zai ba ta dama ta wannan aikin. Haka muhimmin aiki mace a gida yake. Fitanta wajen gida don ta yi aiki a waje don amfanin al'umma, a inda ba namijin zai iya sai mace ko fanninta ne, wannan an ba ta dama ta haka. An bayyanta wannan ko? Mun kawo aya ɗaya da hadisi da, dan akwai abu da yawa ba mu san mu zakirar da girma ne. Sai kuma al-maqul, hankali ma yana mana nuni akan cewa zaman mace a gida shi ke hukunta hakan, sai akwai darura. Fal aqli yattadi, yana hukunta daruratul mar'a baitaha, tilastin mace ta linci zama a gidanta, litara a baitaha wa zawjaha, dan ta kula da gidanta da mijinta, wa adfalaha da yaranta, wa tatammu bi tarbiyatihi, ta sanya himma wajen musu tarbiyya ala nahjil qawim, akan hanya miƙaƙƙiya.
wa alaihi fa inna qararaha fil bait daruri, zamanta a gida darura ne, khawfun min al fitan, dan jin tsoron fitintunu, wal adha da kuma cutarwa allazi yahtamilu husulahu bil khuruj, wanda yake afko wannan cutarwa din da kuma wannan fitintunu din za su iya afkuwa ta hanyar fitanta, za a iya samu. An bayyana wannan ko wannan shine zancen farko cewa wajibi ne ta zauna a gida, haza huwa al-asl, sai dai in akwai darura ko haja. sai al-qawl thani, zance na biyu suka ce istibabu qararul mar'a fi baitiha, mustahabbancin zaman mace a cikin gidanta. وقد ذهب الى هذا القول جماعه من الصحابه، wasu jama'a daga cikin sahabbai sun tafi zuwa ga wannan zance minhu Umar wa Usman, wa qala bi qawlihima al-Hafiz bin Hajar al-Fathul Bari kin. Wannan zancen da aka dinga su bai tabbata ba zuwa gare su, sai dai mun kawo ne kawai. An bince wannan ko? Wastadallu sun kafa hujja bi qawli ta'ala wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum, lallai waɗanda suka aikata alfasha daga cikin matanku zina kenan, fastashidu alaihinna arba'at minkum, ku shaidar musu da shaidu hudu daga cikinku, ba na samu shaidu guda hudu lallai sun yi wannan zina. Fa in shahidu, in sun yi shaida, fa amsikuhunna fil buyuti, ku tsare su a cikin gidaje hatta yatafahunnal mautu, har mutuwa ta ɗauki rayukansu, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ba su mafita. Aga wannan gaba din fa amsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna al-maut, wannan fa amsikuhunna fil buyut din nan wannan shine mahallin shahid nasu na hujjar su. Sai suka ce amara Allahu al-muslimina, Allah ta'ala ya umurci musulmi an yahbisu nisa, su tsara mata allati yaqana fil fahisha, wanda suka afka cikin alfahasha, a tsare su a ina fil biyuti, a cikin gidaje, kar a bar su fita. Wa haza dalilin wadih, suka ce wannan dalili bayyananne ala anna al-habsa, lalle tsare matar fil biyuti a cikin gida laysa huwa al-asl, mana tsare mata a cikin gida ba shi bane asali. Wa inna ma sababuhu, dalilin tsare matar a cikin gida shine al-wuqu fil fahisha, afkawa cikin alfasha. An bin wannan ko nan abin da suke mana nuni a nan, al'asalu kai ka fita mata ka mata fita, wannan ma zawar asal, wannan shine asali. Tsara mata a cikin gida ta zauna a kar ta fita sai in an kama ta da mene alfasha, wannan daidai ne a daidai misali kenan ake ba daidai ba ne. Idan kuma ɗauka haka ɗin a tsare ta a gida don kar ta ƙara fita waje ta yi mene alfasha ɗin kenan ko, to za a gane in ta fita za ta yi ko ba za ta yi ba. Kawai ta zauna a gidan kenan, a tsare kenan ko, sai ba za ka yi ganewa ba duka. A tsare a gidan, ta zauna a gidan duka. Da ka wannan ba dalili bane shi ba. Wa qawluhu ta'ala qul lil mu'minina, ka cewa mu'minai maza yaghuddu min absarihim, si ƙasa su tsare idanuwansu. Wa qul lil mu'minat, ka cewa mu'minai mata su ma yaghudduna min absarihinna, su ma su tsare idanuwansu. Sai wa'annan mutane suka ce faqad amara Allahu ar-rijal, Allah ta'ala ya umurci mazaje bi gaddil basar, su rantsa idanuwansu kama amaran nisa, kamar yadda ya umarci mata. Suka ce shi ma fi haza dalilin, shi ma dalili ne ala jawazi khurujihin, akan halaccin mata su fita. Su suna ganin ba ko babu darura ko babu haja suna iya fita, yanda kai ma za ka kuma za su iya fita. Haka man kai namiji ai ko ba darura ko ba haja ai za ka fita abin da ko, to su ma haka suke. Zamansu a gida mustahabbi ne. Suka ce la'anna ghaddal basar, domin rinsa idanuwa inna ma yahtaju ilayhi inda al-mukhalati rijal, ana buƙatuwa zuwa gare shi ne lokacin da
mace za ta yi cuɗanya da maza wa hatimali ru'yatin kuma zai iya ɗaukar za ta iya ganin su an binci wannan ko amma abin da wanda ta akan shi ne namiji duk da an halatta mai fita waje ko da darura ko da darura zai fita waje abin shi ko da haja ko ba haja zai fita abin shi dama shi dan waje ne shi ya kalli ko da yaron ka namiji ne ai za ga kullum waje yake so ya tafi shi to idan ya fita waje in ya ga mace ko ya ga wani abin da yake haramu ya kau da idan shi to haka ita ma mace in darura da bukata yasa za ta fita ita ma ta rutsa idanuwanta shi ake magana akai kaga shi ma nan ba hujja bane ai ko wa hadisi ibn mas'ud radiyallahu anhu qala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al mar'atu awratun mace al aurati kaga shi ko al aura ai kullum boye shi ake ai ko ana bayyana da shi ne misali kenan akai da haka nan ita asalin mace a gida take zama da wannan hadisi almar'atu awratun al'aura kuma boye ta ake fa iza kharajat in mace za ta fita istashrafa shaytan shedan zai dinga ziga ta yana daukaka ta haka kenan a hadisin ma bai ci mace kar ta fita ba amma akwai haja akwai darura za ta fita kamar al'aura ita ma ana bayyana da ita in akwai haja ko darura ko ba a yi misali kenan akai za ka iya buɗe al'aurar ka zuwa ga likita ya gani ma ko a gani duka akai da ma wanda ba likitan ba akwai darura ko haja da za a buɗe a gani haka ita ma mace al'aura ce ba ta fita waje sai akwai darura ko akwai haja in za ta fita kuma shi ɗin zai dinga kururuta ta ita kanta ɗin ta yi wani abu za ta jawo hankalin wasu mazaje ko kuma shi namiji ɗin ya dinga tunkaranta da kan ta kiyaye duk da an ba da dama a fita ɗin to a dinga kafa mana a ƙaddara da dura ɗin da gwargwaranta duka ake in likita zai ga al'auranka to shi ma to ƙaddar bi ƙadar ya ko ita ma fitar za ta yi to a kula kada a saki jiki akan titi ɗin ana fahimta maganan ko shi yake magana ake wa hadha siyaq sai suka ce wannan siyaqi na hadisi na wadihun a bayyane yake fi tanfirin nisa min al-khuruj da kora mata da kora su fita waje an bayyana wannan ko wa targhibihim bil qarar da kuma kwadaita da su zama a gida aga hadisi na wani akan mata ana ingiza su wai su fita waje amma kuma ana kwaita da su zauna a gida haka hadisi ke nufi misali kenan akai shi ba tanfirin nisa'i min al-khuruj fita an bayyana ko korar da su an aka hana su kenan ko nuna musu kyamar fita din kenan amma kuma ana kwaita da su zauna a gida din da kake ya fi musu haka ma hadisin karshe hadisin Abdullah bin Umar manzo sallallahu alaihi yana cewa la tamna'u ima Allah masajidallah kar ku hana bayan Allah mata zuwa masallacin Allah sai kace fadayatul hadisi wadiha fa hiya nahyur rijali hana ainihin mazaje amma ilmani ininsa su hana mata al-khuruj fita ila al-masajidi zuwa masallaci an bayyana wannan ko zuwa masallaci idza aradna dhalika in sai nufin hakan fa yakun qararuha fi baytiha lis-sibab in to kenan zamanta a gida mustahabi ne walau kana al-amr bil qarar lil wujub da a ce umurta mace zama a cikin gida wajibi ne lam ya'zan laha an takhruja ila al-masjid da shari'a da Allah bai ba ta ainihin izini ta fita zuwa masallaci ba li'anna salata fi baitiha afdal min salata fil masjid sai zo da wannan an bayyana wannan ko zama mace a gida dai wajibi ne shi ba ta fita sai dan akwai darura ko haja mace ta kan fita masallaci dan abubuwa guda biyu dan zuwa ta yi sallah ko dan ta zuwa ta ji karatu a masallaci tana da wannan misali kin in ta nema za ta ji masallacin ta halarta idan suka ta mutunci ya ce ta zauna ta ji abin ta duka
nan musulunci ba ta dama ya ba ta dama ta je. Wasu ma malaman suka ce ba ta fita zuwa masallaci da rana sai sallan magariba ko isha'i kawai da kuma sallar subahi, amma azhar da al'asar ta je ka ta fita. An yi tattauna mai yawa a cikin wannan, in karba cikin adul bayan tafsirin Shanqidi ya kawo zantuka mai faɗi akan wannan duka akan wannan. Haka shi wannan ba dalili bane akan cewa wai asalin mace fita waje take, zamanta a gida mustahabbi ne, an so haka gare ta, wannan ba daidai bane ko. wastadallu aidan sun ƙara kafa hujja bi khuruj Aisha, fitan Aisha ila Iraq zuwa ga Iraki, li islahi bainan nas, wai dan ta yi sulh tsakanin mutane fi waqatil jamal, ayakin jamal. Aga wannan magana na Aisha din ba me ya kawo fitanta, darura ce, yaranta suna faɗa ta je ta sulhunta su, ana ganin in ta sa baki za a sulhunta. A dogon tattaunawa da suka yi akan wannan kadiyya ta ba su amsa akan wannan, kuma an kawo dalilai akan haka dai. An je an gaya mata yaranta in ta sa baki za su ji magana, za a saurara. Sai ta fito duka, aga darura ce wannan sali, ba ma haja bace, wannan darura ce ta zo dan ta tsaye da wannan zubar da jini da wannan fada da ake da sabanin da ake. Haka shi ma wannan ba hujja bane da za a ce zaman mace a gida maza a wajibi ne, wajibi ne duka ta zauna a gida. sai muka ce at-tarjih ba'da an-nazar fi aqwal al-ilm, bayan duba a cikin zantukan ma'abota ilmi tarajjahu li, yana rinjayi gare ni ma zaba ilaihi ashabul qawl al-awwal huwa anna al-amr bil qarar, umarni da zaman mace a gidanta lil wujub, wannan wajibi ne shi. wa hadha mabni al-qaidah allati taqul, wannan an gina shi ne akan ainihin kan take cewa al-amr lil wujub. wa mastadalla bi ashabul qawl al-thani, abinda ma'abota wannan zance na bi suka buya tare da shi, dalilun ala khurujihinna, wai dalil akan fitansu lil haja aw darura, ko haka ne duk abin zai kawo anan cewa sun fita din dalili ne akan fitansu, akwai darura akwai haja, isa suka fita duka. Duk abin da su kawo anan fitan mace wa kullul lil mu'minat ko yaqduna min absarihinna, fitanta dan darura ne ko haja, amma wannan ko haka ma hadisin Abdullah bin Mas'ud shi ma al-mar'atu awratu, shi ma fitanta darura ce ko haja ko. Haka shi ma hadisin Ibn Umar na fitan mace masallaci bukatuwa ne, tana so yi masallaci ita ma dai yanda mazan suke zuwa. Sannan fitan Aisha kuma zuwa ga sulhu nan darura ya kawo wannan abu. Ana fahimtar wannan ko? Da haka duk wanda nasu suka kawo yana mana nuni lalle mace tana iya fita a cikin gida in akwai da akwai haja, ba wata tana dindindin tana cikin gida ba. Za ta fitan akwai dura ko haja duka ake, amma ta fita ta yi aiki a wajen. Za mu ji nan gaba ko insha Allah. Sai ce wa ma nusiba ila Umar wa Usman, abinda aka jingina Umar da Usman radiyallahu anhu min al-sibab al-qarar al-mar'a lam yasbut, bai tabbata gare su. Wallahu alam ko Allah ka dai sani duka ake. Wannan kenan za mu tashi anan insha Allah a gobe in Allah ya kai mu ko akan wannan amal mar'a kharijil bait insha Allah. A gaban kuma mu karasa jin daya sauti na ita wannan mata malama Murjana Tidwan ko a gobe in Allah ya kai mu za mu ji shi in Allah so ya ne, in Allah ya kai mu ko masha Allah. Wannan kusa a cikin nan kawai, kusa a cikin nan kawai duk zuwa goben ko to shikenan ko subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.